tsallaka shinge, ba ma kushe dukan nufin ku mu 'yan taurari. Da suna sarkin da shi yake raya halittu, Allah sarki tabara mai da matattu. A cikin hikimarsa ne ya sanya mana karatu, Allahu tabaraka ka sanya mini himtu. Waka hikima ka ba mu har mun kai sarto, ni har su garkuwa ga halishin wake. Mazajen fama muke mu 'yan taurari, haka Allah ya so nufinsa mun tsallaka shinge, ba ma kushe dukan nufin ku mu 'yan taurari. Kyautar da ilahu yayi fa ba mai kwacewa, in har ya baka dan uwa kai godewa. Idan ka gode ilahu za ya yi karawa, hikimar waka ya ba mu har muka nunawa. Yau taurarin jigawa muke haskawa, ni Allah Hassan tukwana ba na barin zance. Mazajen fama muke mu 'yan taurari, haka Allah ya so nufinsa mun tsallaka shinge, ba ma kushe dukan nufin ku mu 'yan taurari. Nufi ta turai gare maza na yi jan kunne, mawaka mata mazan mu masare haƙƙi ne, mu bar kyashi hassada fa domin illa ne, sannan yin ta gurin wanin ka ta zama taki ne, makaunata tunan makar mazan masu faɗa ne, jihar su garkuwar ku ne daga taurari. Mazajen fama muke mu 'yan taurari, haka Allah ya so nufinsa mun tsallaka shinge, ba ma kushe dukan nufin ku mu 'yan taurari. Kuma na zo gare ku zan yi tunatarwa, mu rige Allah kar mu kama boka cutarwa, kar mu hasada ga ayyukan wani kushewa, domin hasada fa ayyuka daga cinyewa. A cikin aiki na mu sai mu zan masu kulawa, Imran S Ashir na fito daga taurari. Da shi mutane na karba, domin yarda su gunmu ba su duba zigawa, tare ko asalin mu ma ba su duba ba, amma a hakan suke ta son muku dudduba. Da zarar wani ya taba mu ba za su bari ba, aminillah naku ne a cikin taurari. Mazajen fama muke mu 'yan taurari, haka Allah ya so nufinsa mun tsallaka shinge, ba ma kushe dukan nufin ku mu 'yan taurari. Tafarkin farko da na yi domin cika burina, in ganna a harka ta wake-wake muradina, in san ilimin ta da falfakarwar dangina, roƙo na ƙawara bana ya sarƙaƙa harshe na, cikin aikin karya barna har in faɗi ɓarna, ni Aliyu Esa duk daga taurari. Mai haƙuri a sannu wata ran zai dace, mu taurarin jigawa yau dai mun yi wuce, a faɗin Najeriyar mu aka yin zance, birni ƙauye a ko'ina mu ake zance, da kaga zubin ƙungiyar mu ka san mun zarce, ni ne Nazir Abbas na so daga taurari. Mazajen fama muke mu 'yan taurari, haka Allah ya so nufinsa mun tsallaka shinge, ba ma kushe dukan nufin ku mu 'yan taurari. Aya taurari sansanin mawaka ne in ce, a jihar mu Jigawa har ƙasa an tantance, al'umma sun faɗe ta ai alkhairi ce, gun bayyana gaskiya a zauren canzance, mun samu ɗaukaka ilahu ya lamunce, ni har su garkuwa ilahu na godewa. Mazajen fama muke mu 'yan taurari, haka Allah ya so nufinsa mun tsallaka shinge, ba ma kushe dukan nufin ku mu 'yan taurari. Mazajen fama muke waka sana'ar mu, haka Allah ya so nufinsa mun tsallake shinge, ba ma kushe dukan nufin ku
kushe